Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barka ku da haka da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, ya muna dauke da fim daga mai suna da Sarka da kamfanin Sultan. Da farko dai kakin mu zo da bayanan namu, ku daure ku subscribe da alamu karara a duk lokacin da muka dore shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Kamar da muka saba, yau muna dauke da fim ne da mai suna da Sarka. Kamar da kuke ganin wannan da yawa mun dauko kaɗan daga bidiyon da a cikin namu gurbin mu na VIP wanda muke bayani. Wannan su ne fina-finan da za ku gani adadin mutanen da a cikin gurbi insha Allah, wanda muke sakawa a cikin gurbi, wanda idan mutum ya biya kuɗin shi mu ne saka shi a cikin gurbin na VIP wanda ake biyan kuɗi insha Allah. Wanda yake bukata duk ƙasar da yake insha Allah, idan ka ɗauko lambar mu kai wani magana za mu gaya ma ta hanyar da za ka bi, sai ka biya da kuɗin ka sai ka shiga cikin wannan gurbi wanda za ka samu fina-finai. Dama ce ta samu ga wanda to mabukata kallon fina-finan Indiya, to insha Allah dama ta samu ga ta nan wanda za ka samu fina-finai da zaran fina-finan sun fito za ku same su akan lokaci insha Allah. Wannan dukan su fina-finai ne wanda muke sakawa a cikin gurufin namu na VIP. Duk wannan wanda muna gwada muku wannan dukkan fina-finai ne insha Allah. Wanda yake bukata kenan zai iya magana ta WhatsApp ta yadda za mu gaya muku ta yadda za ku biya kuɗin ku shiga cikin gurbi insha Allah. Kamar yadda muka saba muna saka muku link namu na gurufin mu na Telegram wanda za ku suke, wanda muka sa fastoci a ciki, da group na WhatsApp insha Allah, wanda zaka yi shiga a ciki. Duk wanda ka shiga zaka yi mana magana a cikin shi insha Allah, ko kuma ka dauki lambar mu ta WhatsApp wanda zaka yi mana magana, za mu saka ka a cikin group na VIP wanda zaka samu fina-finai ingantattu masu kyau a cikin group na VIP. A ciki ne kadai zaka samu fina-finai. Dama ce gazan ta samu ga mabukatar kallon fina-finan Indiya insha Allah. Dama ta samu ta yadda za ku samu fina-finai cikin sauki ba tare da kun sha wahala ba insha Allah. Masu bukata kenan sai su yi mana magana ta wannan lambobin namu ta yadda za mu saka ku a cikin gurbin na VIP, ta yadda za ku kallon fina-finai ba tare da ko samu kullun sirrin ba insha Allah. Masu bukata kenan sai su yi magana ta WhatsApp. Mun gode. Bukata kenan sai su yi magana insha Allah. Mun gode.